to yau wani labari ne na samu wanda zan ba masu yana tsakanin rigimin da ake tsakanin Niger da Najeriya. Yanzu dai matsalar an magance ta domin yanzu wannan kungiyar da kuke ganin ta an bude wannan group ne ga kungiyoyin su nan kuna ganin ga dokokin su ana gani duk wanda dan Niger da ya saki ya zagi dan Najeriya wallahi sai an kamo shi duk inda yake duk in Najeriya da ya saki ya zagi dan Niger ha wallahi sai an zazzafa sai an tattafa shi wallahi duk inda yake sai an nemo shi. Yanzu dai kun ga wannan kungiyar da kuke ganin ta za ta magance mu matsalolin da suke damu mu. Wannan kungiyar da kuke ganin ta za ta magance mu matsalolin da suke damu mu. Wannan rigiyoyin da ake tsakanin Najeriya da Najeriya ba daidai bane ba. Yanzu dai an samu sulhu za a sulwanta. Wannan kungiyar da kuke ganin ta wannan ta sama ta tana dokoki masu tsauri akan duk wanda suke zagin junan su wallahi za su dauki mataki akan dan haka kama jikin ku mu ɗan Nijar mu kama jikin mu kuma ɗan Najeriya ku kama jikin ku mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya ne mu da ku zumunci muke so ya daure kama jikin ku